wa saboda da kai na dauki wannan takardar yarjejeniyar na bashi amma shi Narsima din sai yau da ran ne dauki sunan wani amfani da shi dama ranar nayi bayanin cewa menene amfanin ka dauki mutum baka san wane ne shi baka kawo shi gidanka kana bashi kaji da biryani to menene riba kenan yanzu ga abin da ya faru dama na riga da na faɗa yi to yanzu ka bada umarni kawai yanzu na zama walakanta su mai kusa da shi inda duniya za ta gaida Allah ku dakata ku na zama da ku bari ya zo ni zan yi magana da shi kawai babu wani matsala ya riga ya so bari yanzu na ni ba zan yi rabuwar su ba ne kai ka gani kai da ka mana ba dai ina nan ba ya kai da dan wani Nasima ni ne daga maka kafa kuma ya kai yanzu na ta haka na faruwa wato ne ma kake ga ka raba da matsayin da nake da shi ko kuma yaya wai kai me kake nufi kana ganin za ya shige na cikin sauki ne ka dauka cewa ni mahaukaci ne dama wannan shi ne abin da ya dace da kai ya kamata ce dukkanin rayuwarka a ƙarƙashin kafa ta kake rayuwa ka gane ko wannan baje-bajen da kake kana ganin cewa za ka samu wata ɗaukaka ne to baka yi ba idan na ga dama ka za ka tsaya ko kuma kawai shege kana Nasima kai da bre ka duba ka ga dukkanin matsayin da yake a gabana Gai! Wai me kuke kallo ne ku je ku dakile shi man? Danwa dala na kuskure dala kai hakuri dala kada ka shege ni babu damuwa danwa ni kawai ma zan koma dala danwa dala ka yafe min danwa wallahi kawai ma zan koma ne yan lokutan da suka gabata dukkanin iya kokarinka shine kaga ka dakile ni ko ba haka ba kai ka faɗa ni kuma na aikata kun kira ni kuma hakika dama zan zo da dan kuma wannan dukiya zan sanya ta a cikin sunanka kuma baya da haka sannan kuma kafin rana ta fito za ka bar wannan birni baki daya ka tafi abinka ka ɗauka wato ni ne wannan mai mutuncin Dr. Rajukumar ka lalle ni ba haka nake ba ni ne Raban shaidani ne ina fatan ka fahimta ta ne zan yi dakila kai wai har kana da kwarin gwiwar da za ka ɗauki wani kuɗaɗe da suke to na tabbatar maka ajiye su kawai kaji kawai dukkanin abin da ya kamata a shi za a yi ba da buƙatar kuma ku rikita min kwakwalwa kai ba ke da ku gama shi kawai kai da aka ɗauka cewa akwai wanda zai zo da ƙila mana kuɗi ya tafi ne zalabaje wato gudu na kuka min hari ko to guda ka tamun tana bi kawai ku gani za ku san kowa da wane ne wannan kutar da lalle kuwa mutum da ya kawai zai dakile ku kuma kuna fama da yaban taimako wato ka har daga mana yatsa kake yi to shi kenan bari mu zauna magani wa za ka jira bismillah shin me kake jira kai sasundar me ka faɗa minti bi kace ko to ba minti bi ba zan tsaya har zuwa minti 20 anan mutum nawa za ka kira 5 10 ko kuma mutum 20 ka saurayi ka kira dukkaninsu baki ɗaya goce ya isa yayyanka su baki ɗaya ba zai bar saura ko guda ɗaya ba kai din ne har sai an kira maka mutum 20 ina tabbatar maka da cewa abokina shi kadai ya ishe ku ya maganin ku baki ɗaya wante dama mai ɗaukar rai ya ba ku yadda ma ne saboda kuɗin shana amma kuma yanzu wannan mai ɗaukar ran ina tabbatar maka da cewa yana kan hanyar zuwa idan har ba sa kuka yi ba wai wanci wai kuma wanci
To kai wai menene zai yi shi kadai? Kaga cewa rana ita kadai ce akwai wanda yake zuwa ya taba ta ne? Yanayi shi kadai ne akwai wanda yake zuwa ya taba shi ne? Haka zalika shi ma zai zo shi kadai zai gama da ku kuma sai ya dakile ku. Kai ne wance din da ake magana? Kai mahaukaci, shin ka samu mutanen waye kuwa? Shin kai ka san a yankin wa kake ma kuwa? To yalle ya kamata mu faɗa maka ko wannan yankin wane ne? Ni ba na son a ce lokacin gabatar da kaina, wai a ce wai wani ake gabatarwa. Yanzu wato kana gabatarwa kenan. Tare da gabatarwar taka wato kana so ne in buɗe hannu in baka hakuri ko kuma yaya? Ba lallai sai a cikin abbatuwa bane ake gabatar da fiɗa ba. Idan har kana da cikakkiyar shaida ta iyawa za ka iya gabatarwa a koma ina kake. Kai, wannan da kuka taɓa ba wai iya aboki yake gare ni ba. Shi bugun zuciyata ne. Aha, ba wai kai mai son kallon fim ba ne? To yau ne zan suburbuɗe ka har sai wannan gidan kallon fim ɗin da kake ya canza ma. To ai ka haka kake gani amma kuma lallai babu shakka kai kabari ne makomar ka gane? Tumi, ka waske daga nan gudun. Dangwa, lallai kai mahaukaci ne wajen duka. Dama ni ne na takale ka gane yayi, ka nakile su baki ɗaya.
Dan uwa tunda hakan ya riga ya faru to ka fahimci wani abu bana dan uwa. Dukkanin wannan aikin da na gabatar rabin awa ce kawai ta gushe. Shin baka fahimci hakan ba? Tare da wani shirin da ka ya tafi da ɗiba yaƙi ɗaya. Kai dan karami, ka dauka da abin da zuciyarka ta raya maka, shi za ka yi kenan? Idan zuciyarka ta raya ma sai ka tafi. Kai da kake da kanka kenan, ka fahimci al'adar wannan gidan ma kuwa? Ko da wani lokaci kana tare da wani iskan kai nan kai can, ba mu da mutunci kenan a cikin wannan gidan koya ne. Ka duba dukkanin wani abubuwan nan ne babu shakka ba na jin daɗin su. Umma, duk ki bar wannan maganar kin gane? Ki kokari ki sa abinci saboda ki sha magani lokaci yayi. Amar. Ni ba zan tsaya ina baka wata shawara ba. Amma hakika ina son faɗa ma abin. Maganar ka ta kasance layi daya. Bana da buƙatar dogon zance gaskiya. Ka duba abokina. Idan kana da buƙatar yin wani kasuwanci to ka faɗa min mana. Ko da ma wani iri ne, zan shirya ma yadda za a yi shi. To bayan haka kuma fa? Bayan haka idan har kasuwancin naka yi bunƙasa, to kaga mu dinnan yan uwa gaba daya sai mu haɗa haru mai mallaki gidan kanmu. Amma har yaushe zamu ta zama a gidan haya? Idan muka samu gidan kanmu ai za mu zauna cikin nishaɗi. Kaga gyatamar ka za ta nutsu, mu ma kanmu za mu samu nutsuwa. Iya shikenan. Domin mu samu nutsuwa sai mun ɗauki dogon zango hakan nan? To ni dan uwa ai ni a cikin nutsuwa nake sosai. Idan kuɗi suka zo ai nutsuwa tafiya take yi. Idan kuma babu kuɗi kaga mutum sai ya zauna cikin nutsuwa kenan ko? Ni a yanzu haka gashi ba mu da kuɗi amma gaskiyar magana ina cikin nutsuwa ina jin daɗi sosai ma. Kaji ko? Me yasa ba kake magana da shi? Da Allah ki shiru kawai abinki. Saurara ka ji. To wai kai me kake bukatar kai? Ni ba wai buri na bane shine na zauna nayi wancan. Babbar bukata ta anan shine. Domin ni babban buri na shine na zauna cikin rayuwata da nutsuwa kawai shikenan. Ka duba Amar. Wannan abin da kake na doke da kuma irin fadace nan gaskiya ba da bukata ni kawai ni. Amma dai babbar maganar ita ce ban da dukiya ban da kuɗi zai kasance ban da su baki da. Amma a dangane da sunan dukiya kuma amma ta tare da wannan shankarnat din ina da mutunci da kima wanda kawo yanzu babu mahalukin da ya daga min yatsa. Saboda haka domin ka bana da bukatar wani abu koma bayan haka ya kada ka damu dan uwana ina mai tabbatar maka da cewa zan shahara wata rana za ka ga mutane gaba da bayana ta ko ina mutane ne kuma dukkan magana ta suke ji. Gai, kana nan kana magana tafi. Mai gida ya ce a tafi da kai domin kawai a je a gyara maka gaba. A raba location. Wannan bangare ne na Nawab. Wato a gurin nawa ka zo ka zauna ka wani bangarewa haka. Kai Gohindira, wai yau menene labari a kan shi? Yalla bai kamar yadda aka saba. Naman a kulob ne, wannan kalan ma kuma maganar kulob din. Da lokacin da kuka dauko shi ko kawo shi wannan guri, shi kullum da nasa wannan teburi nasa ne. Wato wannan kujera ta bambanta, wani abubuwa ma baki dai sun bambanta. To baki dai a bar wannan. Yanzu dai ka bada mashin ne ka dauke da nan sanda ne ko kuma a'a. Ka duba inda ya zauna kujera ta ke famar bacci haka dana. Kai, wannan lalle ina ga ba zai tashi haka ba. Watsa masa ruwa cikin kofi kawai. Wai waye ne kai? Barka da asuba. Me kake bukata? Ina so na sha shayi. Yanzu ka tashi ya zai iya kofi kawai ya isa. To baka cewa ka maka whisky da kuma sabulan da zaka yi wanka baki ɗaya ka ji daɗin ka. Kai mun kawo ka ne daga inda kake domin mu gyara maka zama ka gane ko? Dala ka tashi dan maza kawai tashi. Shin kai wani irin kallo kace mun haka ne? Shin ka san ina gaje kuwa? Na rantse da gyatumar ka na gane cewa ofishin 'yan sanda nake. Oh, to lalle ya kyau da ka faɗa min kwarai. Ai na dauka cewa wani guri kake na dauka ma a gidan ubanka ne na. A haba yalla bai wai ya kake tunanin cewa wai sama sai ta koma ƙasa.
Kai wannan wani babban mutum ne ke kiran ka da wannan sassafa haka? Kubil ne yalla bai. Oh, wannan me kai ka waɗannan? Ina ganin bai da kuɗin da zai biya wani al'amari ne saboda haka yasa yanzu ne yake maka waya. To ka ɗauki wayar shi ma ina so in ji magana da za ku yi da shi. Kai magana mana Kubil. Wai kada ina ne dan wa. Yanda dai na saba kasancewa. To amma ka sha kofi ko shayi? Ina fatan dai wannan mahaukacin bai takura maka ba dai ko? Kamar yadda mata take shafa malin mijinta. Haka zaka ga na san malurin yana gyalli ko yaushe. Ban san ma me yake kasancewa a police station baki ɗaya ba yanzu haka. A dan wa ka kasance kai abin da ya dace domin nan da dan wasu kanganin lokaci zaka ga baki ɗaya girgiza. Ka tambaye shi yanzu yana ina. Abokina yanzu kana ina ne? Da na shirya ne ina so da je Singapore domin aiwatar da wani al'amari. Ai fasfo ma ya riga ya fito. Ai saboda haka ne yanzu zauna ake min gyaran fuska domin na samu daidaituwa. Ko kuma menene faru ne wai? Kai da turohi ko? Yalla bai ya kake mai wannan kallon ba san ina ka fuskanta ba mai zaka ni ai ina tunanin ta wani bangare zan ajiye ka ne domin gyara maka zama dan na fahimci cewa kai ba mutumin da za iya gyara ka bane dan iska ai rike sanda ya dade hannu ba shi da dadi yalla bai kai kanka ba za ka ji dadin hakan ba a shi kasa sandan ma bai da dadi dan lokacin da na zo domin ka maka guduwa kake yi ina ganin yau baka da sa'a ne bari zan tambaye ka shin yau kayi addu'a ko kuma yaya ne ka fito wace irin addu'a ka kasance kana yi dula ka san menene yake rubuce yanzu a bangaren dula raja ko kuma yaya a na san komai da komai muna dangane da shi yalla bai to ina ganin da daddare ba ku samu saduwa bane yau zan nuna maka domin kuwa zan gyara ma tunanin ka baki daya ka fahimta wannan wace magana kake yalla bai gai be si yalla bai kai wai wala wai wala kai wai wala kai ku yana mushi bana ya na baki dai garasa kuma ta yi shiru haka ku duba ku ga me yake faruwa yalla bai ai na ga dadi ma yake ji shi fa wato ana wahalar da shi kuma yana jin dadi to shi kenan tun da haka ne yau zan sa shi ya dadi mu je gaba kawai yawa barka da yalla bai kayokin yalla bai dala zo nan gurin mana waɗannan kuma su waye yalla bai waɗannan guda ukun ai masu laifi ne amma dai daga ciki kuma an kammala shi ɗayan kuma shi baki ɗaya dukkanin wani aikin chess ai yana ciki wancan dogon waye ai sunansa wanti yalla bai wannan wanda yake gara maka motar nan yalla bai ai ka san shi Shankar to wannan da kake gani dan uwansa ne lalle babu shakka ga ka'ida dai baka da wata makusa amma kuma aikin ka ba da ta ce bane wanti sunan yayi dadi kai ne da kanka ko kuma wani ne da kai Sanya na akai. Wannan rundunar taka su ne suka jefa ni a wannan halin, su nake kokarin gyarawa. Babu shakka za iya gyara suna, amma ka shiga yankin talakawa ka ce za ka ringa gyara musu zama ta hanyar rashin adalci ba daidai ba ne, saboda haka za mu iya yanke tikitin ka da mu. To ya za a yi labai? Ai wasu jami'an ma sun zo sun min gargadi sun ja min kunne kamar yadda ka yi min malam yallaɓe Fritafsi na. Kai! Sar yallaɓe wannan dan uwana ne yallaɓe. Lallai na sani. Baka koya masa yadda zai ringa magana ta na gaba da shi bane? Babban yaya na gari sannan kuma shi gani mutumin banza. Wato kai kana ji da kuruci a jikinka ko? Saboda haka ne kake samun gajiyayyu kake musu walakanci? Za mu gani dukkanin wannan zafin kuruci da kake da shi sai na raba ka da shi baki daya. Saboda ganin fuskar yayanka yasa zan kyale ka, amma idan ka sake aikata irin wannan nan gaba to kamar yadda yayanka yake gyara mana jib din mu, to lalle haka zan gyara ma jikin ka nima. Lalle za na fara gyara akan ka. Kai da Allah ku rabu da shi je kawai. SB Sodakar, wato kai kana so ka sanya ma abokina wuta kenan, wato kamar yadda abubuwan suke tafiya, wato za a sanya abokina cikin takwakiya kenan. To hakan ne sai a hankali kokarinsa da kuma tsarinsa. Wayo Allah na. Kai da Allah kai shiru, ka zauna kai abin da ya kamata. Dai kenan. Mai gida kai ka ce za ka yi shiru. Mai gida yau a halin da nake ciki ina ganin nan gaba a halin sai ya wuce haka ma. A dai da haka tana da nutsuwa, amma idan aka shiga kadaici sai ka je mahaukaciya. A sau da dama haka zaka ga tana ta yin al'amuranta. Daga an yi wannan daya biyu can kuma kawai sai a bada bibiya. Dala faɗa min gaskiya mana. Kai gaskiya duka nan da aka mahalin zafi yake min. Dubel. Wato idan lokacin kamar daɗi ya taso babu wani mahalukin da ya isa sakanya ka a cikin daɗi. Na sani mai gida amma kai me yasa kake wannan magana? To a yanzu lokacin kamar daɗi ya riga da ya fara ne ka gani? Ha?
Wato duk lokacin da ka fara abubuwa shikenan ni kuma sai in tafi bibiyan ka ko? A ina kai ni ba bari wai Allah ba dakata. To ai fishinki a kaina ne gaba daya. Me yasa kake saukewa a kansa? Lalle gaskiya ka faɗa. Shi ni ya zan kenan yaya. Ka san cewa tun da safe nake ta faman gwada wayanka kenan. Ka san yau ne bikin Raki. Ka san dole ne zan neme ka saboda in daura ma Raki. Gashi kuma ko amsa min wayar ta baka yi ba. Na yi iya neman ka kuma amma har na gaji. Wannan dama shine tunaninki. To ba gashi nan a hannunki ba. Zo ki daura. Yaya na Allah ya albarkace ka ranar Raki wani abu yayi. Allah ka tsare min kannuwata da alheri. Idan har aka samu wani nakasu. Ma wani nakasu da zai taso idan ma aka samu wani nakasu to dukkanin wani al'amari a zo gurin wante. Kuma sannan kin san cewa babu shakka wannan zaki ne mai iya farauta yadda ya kamata. Idan haka ce za ka kama yayana wani abu ko to ina tabbatar maka cewa zan rufe kofar sannan in baka kashi. Haba ya kiyaye wani magana rufe kofa kuma ki bari wani idan aka yi aure ni da kaina ma zan rufe kofar ba sai kin wanda kanki ba wai wala ga wayo da laki bai mana na dole ta goja kai wayo Allah ki bari ki sha mama ki bari Auntie, tantane na sanya maka ido. Tantane sai kallon sama kake yi. To shin akwai wani abu da ka shirya ne dalilin kallon saman da kake koyaya? Menene shirin dan uwa? Ana iya samun dukkanin wani haske ne daga sama, wanda a duk wani lokacin da ya zo bai kamata a ce zuciyarka ba ta ɗauki wani haske na daban ba. Wasu daga zuciya suke yi, ba sa iya dubawa da idanunsu domin su kalli abin da ya dace. Haba dan uwa, da kana abin da ka halaro ka sanar da mu mana, ya kamata ka faɗa mana. Idan kuma ka samu wata ne kake da muradinta sai ka mana bayani, mu ma za mu taya ka da murna yi. Yawwa yanzu na fahimta wace ce ita? Gaskiya ni ba zan iya jingirin ji ba, da Allah faɗa mun mana wace ce ita dan uwa. Ya faru. Zaman kai mana maza mana wai ka faɗa mana wace ce ita. To idan ma ba haka ba ka faɗa mana shin a ina kuka haɗu? Ya kai ne wante wato soyayyar duka da mutane daga farawa ne daga idanu ta je zuwa har ƙarshe amma kuma ke taka sama daga ƙarshe gaba ta tafi zuwa ga idanu. Ni kanwar ka ce saboda haka ina son faɗa ma wata magana. Yan matan yanzu suna tunanin wani abu da ba shi bane sannan kuma su ɗauke shi a matsayin cewa lalle haka ne. To ai kuma babu wanda zai iya faɗa mata. Kar ka ɗaura ma kanka soyayyarta ka zo ka samu ruɗewa gaba ɗaya. Saro farkon gani na da ita na son tabbatar nake cewa a cikin zuciyata gani nake kamar wasu ganguna da suka fara yin kiɗa amma lokacin da idanuna suka haɗu da nata wasu lokacin da na ji ya wani kakkafe ba ranar da na fara ganin da sai nake gani kamar wani ranar diwali ne kawai ana ta ganguna ana rawa wai ina sama ne ko ina ƙasa ne ayo da ita ce soyayya dan wana kai wanti ne kai na ɗanyi kai kawo kafin da samu wannan da kake gani kai kuma har yaushe za ka fara yin haka yaushe za ka yi bayani ka yi magana ta mana kawai ina faɗa maka babu shakka da kanta za ta kawo kanta a gare ka dan Allah faru ki gane halin da nake ciki mana ba zan yi rayuwa ba tare da ke ba dan Allah ki taimaka min shin kwakwalwarka ta zauce haba faru dan Allah ina so ki kalle ni ki duba mana faru kin gane na ga ba za ki da ta haka ba wai ke din mecece tun yaushe nake kallon ki dan kawai na ce ina son ki shine kike min irin wannan takwakiyar ajin mu dai ni da ke kuma kowane lokaci muna tare saboda kawai na ce ina son ki kira ta wani jamin aji na banza in baki wasa ba zan bata wannan fuskar da kike wani gadara da ita kin gane yayi ke baki san komai bane a dangane da wannan kirshira din
Idan kika yadda da ni to za ki tsira kamar yadda Kirishina yake fusa sarewa, idan ko baki yadda ba ni kaina ma san halin da zan sanya ki ba. Wato za ku bata mata fuska ko? Ojo, me ba da labai? Ka bata mana. Na ce ka bata magani. Wato za ta hura sarewa kamar Kirishina ko? Kai ma kuma za ka mata wulakancin da baka san shi ba ko? Kai, wato kai ne kace ikirarin cewa za ka bata fuskar wadda nake so ko? Ni idan na shege kama bana da wata damuwa. Waccan da kace gani ta wace? A cikin wannan kwalejin ba ma kai ba, dukkanin wanda ya daga ido ma ya kalle ta ina gaya ma, to lalle ba zai ƙara rayuwa ba saboda rayuwar wannan yarinyar. Ka gane ko? A'a labai, ya haƙuri labai. Ji mana. Shin kai kwakwalwarka ta zauci ne? Na ji tintin sai cewa kake ni taka ce wai me ya fara haka? Idan har ban ce budurwa ta tawo bace, to sai in ce budurwa ta kenan ta wani ne ko yaya? Shir! Dukkanin halin samari ma gabaki ɗaya abu ɗaya ne. Ya aka ne dan wa? Yau na ganka cikin annashuwa tamkar an yi jarabawa ka ci wannan jarabawa ya aka yi ne wai. To ai dole sai an yi jarabawar kafin a sani dan wa. Ai shi onti baya faduwa a jarabawa, amma idan har na san idan an yi jarabawa zan fadi, to lallai babu shakka zan iya dakatawa har sai na samu sama da kashe 90. Ne dan wa ban gane ba, shin ka zama dan falsafa ne ko kuma wani abu ne na daban? Shi cikakken zaune gari banza ne. Kin gane ai. Da farko ya zo ne tamkar zai taimaka min kawai. Har nake kokarin ma masa godiya. Sai ya dauki wannan dama yake so ya ce yana so na. Bari mu sake haduwa. Idan har muka sake haduwa da shi ko, to sai na ci masa mutunci. To ke ki rabu da shi mana. Me yasa kika damu kanki akan shi? Ai wannan dama halin samari ne akwai da yaushe. Idan kika jefe su da dutse, to in tashi dawa kanki zai dawo. Kawai ki bari. Lalle yau da ranar daban ce. Kaga muna iya mantawa da cewa mun zo kaso na farko, amma soyayyar farko ba ma taɓa mantawa da ita. Kaga a jikin kwalin taba abin da ake faɗa yana da haɗari ga rayuwar ɗan adam, amma kuma al'umma ba ma ji muna ƙara sha. Yanzu ga ta ita ma an ce barasa tana da haɗari a jikin ɗan adam, amma kuma haka babu dama muna ƙara kwalbewa. To a ita ma soyayya kamar layi ɗaya suke. Ni kwakwalwa ta ma gaba ki ta ruɗe. Ko yawan lakca za mu ne, ni na kasa tunuwa kwata-kwata. Da wannan lakca ai gwanda mu je mu taya wata ni da ke. Yawa yayi mana. Oh, wannan babba da karamin yan takwakin yau da ya gasa a wuri daya. Zan gabatar da ke. Ka ba hankali ba, ni ne zan janye jan, domin kai ne kowane lokaci kake jin sarauta. Ya aka yi ne? Me ya faru? Yau ga kuku biyu kuna ta wasu abubuwa. Yau ba wanda ya kawo cakwakiya ne? Faro, dama na ga miki saurayi na abu biyu ne. To shine wannan. Ka ji wata wuya. Kyakkyawar gabatarwa. Barka. Wannan shine yayana, aunty kenan. Barka dai. Saro, mu je mu bar wannan wajen. Saro, wannan shine karan farko da kika zo da kawarki. Dole ya kamata mu sha shayi tukunna. Kai karami ka sanya shayi guda biyu, ka gane ai ko? Yawa dan uwa, ya aka yi ne maganar wannan din? Shin kun haɗu ne ko kuma ya ne aka yi? Oh, ita. Na same ta, sannan kuma gani na ma ya ganta. Kuma na gabatar da kaina. Ke ba za ki fahimta ba Saro, ina ganin cewa ita ma tana jin wani abu a kwakwalwarta. Kai jiban jarumi, ka ɗauki in mata shin wawaye ne ko kuma ya aka yi? Kowane ɗan hanya suka gani ce yana son su sai su yarda da shi kenan? Ban kai ƙara wurin 'yan sanda ba, saboda haka na da sa'a sai kai bikin jin daɗin haka. Ga baki ɗaya dama haka 'yan mazan nan. Ni ban san menene niyyar 'yan mata ba, amma dai na san cewa idan 'yan mata har suka taru da yawa, zancen da suke shine jarumi na kaza kaza, saurayi na kaza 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 kaza. To ke ma ina da tunanin nan cewa lallai haka ne a zuciyarki. Sannan su kan samari idan sun yi su ma haka suke wannan zaman, kaga cewa waccan ta yi, ai waccan budurwar ta haɗu, ai ta yi kyau, ta yi daidai. Ni bana da buƙatar irin wannan, ni daban ne. Yayi mana. Yayi kyau bana abokina. Ke Saro, ya aka yi? Zo mu bar nan wurin kawai. Ake faro kai. To shikenan kawai dan uwa, ni zan tafi. Kawai dai sai Saro, dala ki zo akan lokaci. Haba ke me ya faru ne? Dan wani yana magana da wata ne ba da ke yi ba. Amma ke ga baki dai naga kin wani dauke zafin kai. Ki daina haka. Ban zan niki baki labari akan wani wanda ya zo nuna cewa kamar zai taimake ni ba? Haka ne. To ba kowa bane, shine wannan. Me kika ce? Wannan wanda ya kawo miki haron wato shine dan uwana? Da gaske har ya ce yana son ki ma? Sosai ma kuwa. To tsaya na ni ba zan je in mishi magana. Ai ke, bari kawai, dan Allah rabu da shi. Ya zaki ce rabu da shi? Ke kin rabu da shi, ni ba zan rabu da shi ba. Shine zai kama kawata hari? To bari ki gani. Yaya tashi minti. Da kin zo da sauri kina bukatar sambare? Wayo Allah da. Ke, me suka tika mare shi? Ka tashi kawai yaya, kar ka bata min rai. To shikenan. Wannan soyayya da ka nema, kai abu mai kyau. To ni kuma a matsayina na kanwanka, ina tabbatar maka da cewa sai na tallafa maka. Dama an yi ku ne saboda juna. Lalle rayuwa ta fara daidaituwa. An yi ku ne domin ku rayu tare. Dan sanya min albarka mana. Kar ka kuskura ka rabu da ita ko ta wani hali ka ji? Dan wawan te, lalle wani zaɓin naka ya kai magura. Ke, me kuma yasa zaki je ki ta mai yayin ki faɗa saboda ni? Ai saboda kin san mutuncin shi yafi mu komai.
Ai na fahimtar da shi komai sosai ma. Yanzu ba zai sake bibiyan ki ba. Mu tafi kawai. Lalle hakan yayi kyau a ɗauka. Barka da labai. Aikin yaya ya kasance na ce mu duba mu gani ko? Kai Krishna, da Allah ka duba motar mai gida. Yawa Shankar babu, yaya abubuwa suke tafiya? Saboda taimakonka komai yana tafiya daidai. Yanzu aiki ma ya ƙara haɓaka. Ni ba da wani damuwa da aikin ka kwata-kwata, damuwa ta shine wannan ganin naka. Ka faɗa min wani abu dangane da shi ma. Ai shi ma yana nan lafiya lawai labai. Tun daga wani ranar da ya masa gargaɗi a ofis. Yayi kyau, dan uwa Shankar. Daga nan idan ka tashi kamar kilomita 5 da akwai wani yanki da ake ce masa Nigiri. Na sani ya labai, yawancin kwastomomi daga nan ma suna zuwa wannan gareji namu. Me fa da ya labai? To ji lalle ba shakka an samu wani kes na kisa daga wannan waje. Bayan awa 2 kuma aka sake kokarin wani kisa. A ciki akwai wani mutum wanda yanzu haka yana nan asibiti yana bakin mutuwa. Adan uwa an gama gyara motar. Shikenan. Idan har ka dan samu wani bayani dangane da wannan al'amari, to da Allah ka kira ni a waya. To ba da mai labai. Yawa Shankar bai. Waɗannan yara naka guda 4 tun yaushe suka fara aiki a gurinka? Tun shekarar da ta gabata anan suke aiki yalla bai. Me fa da yalla bai? A babu komai, na dai tambaye ka ne kawai, za mu to shikenan. Duka ne ku zo nan. A lokacin da mai gida yake magana akan kisan da aka yi ya gano cewa lalle kuna yin wasu abubuwa na daban. Saboda haka ne ya yi wasu jawabai a dangane da ku. Ina so ku faɗa min shin kuna da wani alaka da wannan kes ne? Ku yi min magana. Mu a wannan fiye da kisa ba mu da wani masaniya a kai dan uwa. Kai ba me alakar ka da wannan kes? Na nazari ga ta mata dan uwa, ban yi komai ba. To shikenan. To shikenan bari masa waya in faɗa masa halin da ake ciki tare da Mu ne maka aikata dan uwa. To menene yasa kuke haka? Ka san cewa a wancan gidan da nake zaune, shi mai gidan gaskiya mutumin kirki ne. Wato domin yin auren yarinyar shi, ya dauki wato wani tsatsauran ra'ayi. Kila an samu wani cakwakiya ne. To sai ya kasance wancan yana ta zuwa yana ta wani zage-zage. Dan uwa duk haka abin ya kasance, to wata rana kuma. To sai aka yi maganar cewa wai da mata da ya a kawo musu hari. Jin haka sai ya sanya shi mai ɗakin namu wato sai ya kokarin kashe kansa. Sai kuma ya faɗa mana wannan magana. To yanzu ka faɗa mana yaya ya dace mu dan uwa, saboda haka a jiya da daddare ga waɗannan kuɗaɗen ku ne na aiki, daga yau kuma bana da buƙatar wani ya sake zuwa min gurin aiki. Dan uwa kai kada ka sake kira na dan uwa da wannan mummunan bakin naka, kuma lalle na yi kuskuren ɗaukan ku a aiki lalle, dan haka ina tabbatar muku cewa ku ji abin ku. da Allah dan uwa kai mana hakuri dan uwa, ba za mu sake kuskure irin wannan ba. Idan ka ga dama ma kai mana dukan da zaka mana, amma dan Allah kada ka kore mu daga nan gurin dan uwa. Idan har ko ka sake yin kuskure irin wannan nan gaba, to ni Shankar da kaina zan kai ko ofishin yan sanda. Ku je ku ci gaba da ayyukan ku kawai. Shikenan dan uwa, ga wannan kuɗin. ku je ku duba dukkanin ayyukan zaben. Ragowar kuma ni zan ci da komai. To shikenan labai. To mun tafi labai. Wato jami'an rundunar na dangane da kai suna yin maganganu masu kodawa, saboda haka ni ma ni tunanin yau bari zuwan gami ake ciki. Amma kuma da na ganka sai na ga babu wani abu da ya nuna cewa kai jarumi ne a dukkanin lamuranka.
Kai kaki, ni ba wani jarumi bane ka gane, ni mugu ne, cikakken mugu. Kafin na sanya rigar dan sanda lalle na fi ka zama mugu ka gane ai. Na ga mugayen da suka fi ka da dama a cikin aikin da nake yi. Kana ji ka wani daina koda kanka, ko kuma abin da ya kawo ka faɗa, ko kuma ka tashi ka bar wannan wajen. Ina so ka faɗa min ne ina dan uwanka shi ba. Ban sani ba, idan kuma kai ka sani, kana kuma da ƙwarin gwiwa to ka je ka kama shi kawai. Sai ka je ka kama shi ka kulle shi karshe ka mika shi kotu. To amma ka sani ni wannan al'amari ne mai sauki a wajena. Ai ka riga kama kare da kake tunanin ciro dan uwanka a wannan guri yaro na. Ai babu wani abu da zai samu kanina. Kai wai ma me kake nufi? Yanzu na zan yi waya nuna maka. Hello. Kai karami. Ina ce lafiya ka kare ko gaya mun mana. Wai menene ya faru dan uwa? Ni ba garau nake a nan gurin. Shin wai menene ya faru ne kan wai? To ba komai kawai ka nitsa abinka. To shikenan kawai. Kai jiya da ni da kake so kai lalle ba karamin kuskure kake son aikatawa. Kai dan gidan na tuma. Yar karamar magana ta sanya ka zafafa ka dauki fushi haka. To sai kai tunanin yan matan da ganin ka ya bata ya sanya su a cikin wani hali yaya iyayensu za su ji su. Yaya kake tunani? Kai na Nasimha. Ranakun nishadin kanin ka sun riga da sun kare kawai. Dukkanin wasu abubuwan da kake ganin za ka yi domin cetonsa to ka yi kokari ka kammala su a yau. Saboda a gobe baki ɗaya dukkanin wani bincike zai hau kanku baki ɗaya. Dare da rana zan hau kanku baki ɗaya. Wato ma kana da wannan ƙwarin gwiwar ko? Ba wai ƙwarin gwiwa ba ne, tabbatacce ne. Saboda sunanka Narasimha shine kake ganin kai wani abu ne kenan? Kai ba wani abu bane, ba zan ɗauke ka a matsayin ainihin Narasimha ba domin kai mai laifi ne. Kai kaki, kai kuma ka fara kidaya. Mu ma muna nan da yawa a cikin birni. Abin nufi na kamar yadda muke koma haka kuke. Na yi fice da dama. Lalle kai ba za ka iya yi min komai ba. Idan har nasara za ta zo to ba shakka bangare na ne. Wannan addu'ar da kake yi ka fahimta? Ka fahimta. Ba wai wani abu bace wacce ta wuce ta kwakiya wanda ba ta iya komai. Mu ma muna addu'a irin ta Kirishina. Kwarai ma kuwa. Kirishina ya kasance tare da Anarkali, saboda haka kai ma ka jira ka ga menene zai wakana. Lallai sai na aiwatar maka sosai. Ya ka ne wace? Ya ka yau kamar ta hanyar gareji kuma? Wai me ka fahimta? Na zo ne domin na gani shin wanne irin aiki kuke yi ne a garejin yayana. Kai ku je ku yi aikin ku kawai. Kai abokina, mu yi aikin mu kawai. Wante kuma idan baban ya tambaye kudin ta. Idan ya tambaya ka ce kanin shi ya dauki kudin ya tafi kawai karka min wata maganar banza je ka. Haka ne labai, barki ne dan samu damuwa amma yanzu haka ina kokarin dubawa. Dan uwa. Wante ya zo kuma wannan mun ce labai zan sake kiran ka. Ya dauki kudin ya tafi ko? Haka ne dan uwa. Shikenan rabu da shi. Shi haka yake so ya tafiyar da duniyar shi. In ya sake zuwa kada ka ce mar komai. Shikenan dan uwa. Kawai je ka yi aikin ka. To shikenan. Kai, je ka duba wane ne shi? An gama dan uwa. Gai, ya kake wani ihu, me ya faru ne? Kai ne mutumin da ka takale ni kuma sannan kai ne kake maganar me ya faru? Shin ko dai ka haɗa wannan abin ko kuma zan ɗauko ɗayan littafin? A dan uwa, ta shi da zai bace to bai yana buƙatar a gyara masa ne. Gaba da masa babu abin da za a yi in ma me zai yi kawai zo mu je. Idan mutuwa ta zo ganga za ka ji, idan kuma ran ya zo za ka ji sauyin yanayi, idan kuma aka ce maka onti ne ya zo to hannu ne zai yi aiki.
One kai magana. Kai. Oh shit kai. Wane ne shi? Kuma ci ko shi mana. Mun gane labai. Shi kadai ya zo fa. Ai mahaukacin mutum ne. Shi kadai dukan nan ya taufa. Ina da buƙatar ganin sa. A nemi dukkanin yadda yake. Dan uwa. Yaya aka yi wai kenan? Dan uwa haka abin ya kasance. Wato kuma ku kuna gani? Dan uwa mun yi iya bakin kokarin mu. Haka ne ko haka lamarin ya kasance ko? Haka ne dan uwa yanda ka ganshi nan haka ya kasance. To Allah na so ka duba hoton nan da kyau sosai. Wannan dan gidan Suri superstar Suri ne fa. Amma dan uwa gaskiya a kamar ya zama kamar shi ne fa. To Allah kowa waye ne kawai. Kuna so ku haɗa kai kuma da ni mahaukaci ne ko kuma yaya? Dan uwa na rantse maka da gyatuma idan har ka ganshi shi ma ko kana ganin sa kaga jarumi na fitar hankali. Ku duba dukkanin yadda za a yi maku bincika a cikin wannan birni. Ku duba ko da ta hanyar dare wadar ne. Ku bincika ku duba ko da mata ina ne. Dole da akwai abubuwan da yake aiwatarwa lallai cikin awa 24 ina so na gane menene yake asalin al'amuransa. Dan uwana ya zo kwaleji kuma ya nisa da can din, me yake faruwa ne haka? Faɗa min menene yake akwai? Babu komai, ai na zo ne kawai da tambayi halin da kike ciki. Ina da fatan komai daidai yake. Shin babu wanda yake baki damuwa a makarantar nan ko? Ya ka kai wani aktin a gabana, ka gane ko? Da abin da kake so ka aiwatar kawai ka aiwatar ba komai. Saro, wancan da yake magana da wancu shin waye shi? Wancan a ajin mu ɗaya da shi, sunan shi Sautesh. Wanda ya zo daga bayan nan fa? Shi ma a ajin me yake, sunan shi Sudesh. Wai shin har mutane nawa ne a cikin ajin naku? Bayan zuma akwai da dama. Me yasa kake tambaye ni dan uwa? Kawai ina tambaya ne. Wanda take cikin hoton nan wace ce? Bibi. To wanda yake zaune kan mashin can kuma waye? Jija. To kai kuma me za ka je kuka haka dan uwa? Ai dan uwa wani ne ya ba mu gashi, yanzu gashi ya tafi da dukkanin kayan mu. Sai muna gagara ganewa ma. Shin yaya lamarin zai kasance ne? Da Allah rage mana dukkan labai. Wato rage wa kake bukata? To ashe yake da nan matso nan gurin. Matso zo. Wato kai dan wasan kwaikwayo ko to gashi na. To ku bude dukkanin kunnuwan ku ji wannan shine gargadi na karshe da nake a wannan gure. Idan har wani a cikin wannan kwalejin naga ya kare mata magana ta hanyar Facebook ko Twitter ko WhatsApp ta wani dalili dai. To kun san abin da zai biyo baya? Wannan kadan kuka gani. Abin da zai biyo baya ya zarta wannan nesa ba ma kusa ba. Hakuri Faro, na dan makara. Ya na ganki cikin bacin rai kawata? Saro? Yau aji fa baki ɗaya kowa ya min magana. Kowa kawai yayi wani iri. To ni ne na aikata, ni kwata-kwata na gagara ganewa. A barka dai Faro. Kada ki damu Faro, na zo ne domin roƙi gafarar ki. Abinda na miki a wancan lokacin ina neman gafara. Lalle bai kamata a ce na miki hakan ba. Ki hakuri Faro. To a bar wannan dai. Ta ce a cikin aji kowa ki yi mata magana. Shin ka san dalilin haka? Lalle yanzu na samu labari. Ai dan wanki wanti ya zo makarantar nan. Kuma sannan ya dake mutane da dama ya faɗa cewa kada mutumin da ya shiga harkar ta to dalili kenan dai ina ganin. Ba da haka da shikenan sai an jima Faro, sai an jima. Faro da man je ina so in yi miki wani bayani. Faro, da Allah ki saurara minti ɗaya mana. Ki tsaya ji magana ta mana. Kai dan uwana. Wannan hanyar da ka ɗauka guda ɗaya ta zama biyu kenan. Hello? Umma ni ce Faru. Ya kike yarinya ta? Lafiyan ki kalau ko? Lafiya kalau nake Umma. Ni kai na lafiya nake yarinya ta. Faru? Menene ya faru? Ya ne ji kaman kina cikin damuwa? Ba wai ina cikin damuwa ba. To ki mun bayani man. Ba komai. Kin san kwana biyu kwata-kwata ban zo mun haɗu ba. To abin da yasa ni a damuwa kenan ban zo mun ci abinci tare ba. Saboda wannan ne kawai? To ai sai ki tahowa daga makarantar. Ki zo gobe da kanki ni da kaina zan ɗibi abinci a hannuna in baki. Zan zauna har kwana biyu tare da ke kada ki damu ƴata. Faro me ya faru? Da wake magana? Minti dai Umma, ina magana da Umma ne ina zuwa ne. To shikenan ki zo da sauri. To shikenan Umma babu wata damuwa yanzu dare yayi gobe zan miki magana. अरे किसने निकालो बता ना आंटी कौन है? तो इज्जत की बहुत ही लग गई।
da ka tama da farbati saboda ke dukkanin mutuncin kwalejin ya biya lalace to saboda menene kike zuwa makaranta inda har akwai wanda yake takura miki bangaren soyayya me yasa ba za ki kawo korafi ba inda a ce shi mai yan sanda korafi ai da yanzu gaba ɗaya ba shiga cikin wannan damuwa da aka shiga ba Yalla bai kai hakuri yanzu ga mama na nan zuwa nan gaba ba za a sake ka maka wani korafi a kaina ba ni ba haka nake ba yalla bai wane ne faɗa miki cewa hakan takan iya faruwa a makaranta Me bari yarinya ta ya naga kina kuka? Me bari yalla bai shin me ta aikata? ga yarinyar ke da makaranta ce amma kuma baki ɗaya dalilin ta bata sunan makarantar saboda sakamakon yanzu haka tana harka da wani dan iskan mutum ne marar amfani ma kwata-kwata amma kin ga haifar ya mace ai ba wani abin kuskure bane ana so ne a ganta cikin tarbiya in ta sake aikata irin wani kuskuren nan gaba to zan kore ta kar ban san ma irin tarbiyyar da kika mata ba Ya isa yarinya ta ya isa haka. Na yadda da ke fiye da kima ma kuwa. Wannan shine sakamakon da zaki ba yadda ta. Shin me yasa kika aikata haka? Muna waya akan lokaci da ke amma me yasa kika boye min wannan magana? Oho, yanzu yarinya ta girma sosai kenan. Lallai kin bani sakamako mai ƙarfi. Lallai kin ban sakamako. Umma, ki dakata mana umma. Na ji daɗi dangane da ke lallai. Kai, kin yi ba. A gaskiyar magana fuskar ki tana yin bayani sosai ma. Kai, gaskiya yayi mana. To tufa masa yawo. Kai, wai me kake jira ne? Daga yanzu an riga an gama. Babu wani mutum kuma da zai rika kawo miki damuwa a gurin. Ni damuwa ta da kai nake da damuwa domin mutum ya samu sai zuciyar budurwa sai ya wulakanta take na koyaya ba za ka taba samun wata soyayya wata budurwa ta dole ba ina fatan ka gane idan ma ka samu zuciyar ta bangaren tilastawa da so ba za ka cimma wani buri ba kai baka ma dace da soyayya ba sannan kuma kai baka ma dace ya tsane ka ba ina ne maka gargadi na karshe idan har na sake ganin ka kusa da makarantar nan tamu to ba za ka sake gani na ba lalle sai dai ka samu gawa ta a kofar wannan makarantar yanzu kawai ya rage naka
wane ne ka kawo min wata kwalba guda ɗaya kawai. Mai gida, ko sa minti ɗaya fa ina ganin kashin yi wata cikin kiyar kwalba baki daya. Soyayya. Kar ka fada cikin soyayyar wata, kar ka fada cikin kaunar wata. Idan har ka kuskura ka fada baka san ranar fitowar ka ba. Gaskiya kuma haka ne, ni kaina na taɓa so in fada amma dai na sha da ƙyar fa. To amma abin naka kamar ya yawa dan uwa. Kai dan wawa ya ka maka haka, ka gaya min mana. Kai bayani na ce wani ne maka wannan al'amari ya ka gaya min wane ne shi wai? Yawa shi ne da ki bata wancan ranar, shi ne da ki dan wankan nan yau ma ka gane ai, da yake ne mutum da ne wani aiki, sunansa kuma wanci yalla bai. Kai na ka mana, gaya. Yawa yalla bai shin kai daga ina kake? Ni na fada cikin matsalar soyayya ne shi yasa nake neman nishadi. To amma ka samu nishadin ko kuma yaya? To shikenan nuna man katin. Kai bacin ni ba wani kati wai shine kake bukatar wani? To ni yanzu ina zan samu kodiyar lamba ma in baka. A wannan lokacin ma ya san me zai yi? Hala? Kai idan na ciki da ji sunan Narasima ko da ɗanta bai niyyar fitowa ba wani lokaci zai yi mazari ya fito. Wato har kana da ƙwarin gwiwa da za ka yi daga hannu ka da kiɗan wannan Narasima ko? Wato har kana da wannan ƙwarin gwiwar? Kai ina so ka gaya min shin kana ina ne zan same ka mi gaba da gaba dan ubanka ka gane ai. Kai kawo idan shauƙin sauraro ne a jikin ka kai magana kan na sauraro, idan kuma shauƙin hayaniya ne ka ci gaba da yinsa ni kuma in saurara. Kana tsoro da cewa na zo zan kashe ka to me yasa shin baka da ƙwarin gwiwa ne? Mun ganawa da kai har mutum yana da buƙatar wani ƙwarin gwiwa ne? Lita ɗaya kawai idan zan yi amfani da mashin ya ishe ni biyan bukata. Yanzu ka gaya min yadda kake. Yanzu ina nan akan mashin a nan Kwarai Cycle. Idan ka zo ta wannan area in ka bincika za ka samu. Dalla in za ka taho kar ka manta ka taho min da sigari zan hura. Shin za ka kawo min ne ko kawai in tafi abina? A zan kawo ma ka tsaya wajen ka tsaya. Wato kai ne omci din ko? Ni gani nace kamar na taba ganin ka wani guri. Me da kowa zai da ko idan bai ja da baya ba zai mutu, wane ne wannan? To kai ne. Da fatan ka gane wannan karatun nawa. A lokacin da kai magana da ni a cikin waya na ɗauka cewa ka kai matsayina ne, sai da na zo sai na gama ashe kai ɗin ɗan yaro ne ƙarami. Tsayinka, kaurinka da ma mutuncinka baki ɗaya ba shakka sun yi lallai ka yi kamanni da jarumi sosai. Idan har wani tsari na ya maka sai ka neme ni a Facebook kai abota da ni. Idan ni kuma na ji abin ya mun sai na karɓe ka. Idan bai yi min ba sai in manta da kai. A harkokin Facebook kai wannan dan uwan naka a wannan doron duniyar sai na share shi. Goyi! Idan amma ku cek ake ci, amma shi on ti yana duka ne a lokacin da kwakwalwar shi ta ɗau caji. Ka zo da sigarin koya. Ga ta da uwa. Babanka ne zai kunna min koyaya. Ka kulla min mana. Ka mazge shi mana. A waya kana magana kamar wani mai kokari, amma kuma da ka fuskance ni gaba ɗaya ka zama ɗan daudu. Idan ka kuskura ka taɓa ni yanda ka gana yi da su kai ma hakan zan maka.
idan har kai ma ka manta da komai tabbas ni ma zan manta. Ka faɗa ma dan uwanka ya manta da komai, idan kuma ya fito da wata matsalar ni ma zan fito mai, idan kuma ya yi shiru ni ma zan yi, idan kuma ya ƙi ya saurare ka to lallai ni zai saurara. Faru, aunty. Kai tashi ka gudu. Wato wannan takarda ta wasiƙa ta soyayya wanda aka boye a ƙasan gurin nan ni ne fa na rubuta saboda duka na da yi a wancan karan a kokari na daukan fasani kuma ne haka dan Allah ki hakuri Faro. मुझको पिया तुझे बिन लागे जिया धड़कते हो दिल में मेरी सांसें बन के माफ कर दे मुझको पिया तुझे बिन लागे जिया धड़कते हो दिल में मेरी सांसें बन के रुक जा ये पल यहीं रुक जा छोड़ के ना जाऊंगी। तुझको दिल का चैन मिले गलती हो गई थी मुझसे माफ कर दे सजना दिल से देख ले बस एक नजर है दुआ रुक जा ये पल यहीं रुक जा ना जा मुझे छोड़ के ना जा रे। Mama! Umma! Wannan zuwa haba, me yasa kake damuna da sassafen nan? Yanzu wani aiki zan yi? Dube, wani abu ne kai ma kanka? Umma, a yau ne ranar zagayowar haihuwata, saboda haka kawo miki cakuleti saboda ki sanya min albarka. Allah albarkace ka kasance cikin jin daɗi har abada. Umma, wai me hannun ki haka ne? Ki dauka mabaraci ne koya? Ashe kai ma ka gane ashe. Na ji kana ta ma na dauka wani mabaraci ne shi san dan ko domin kawo maka. Yanzu Umma ma ka ta dauke ni kenan ha? To zo mu je ciki dai. Ai na bada cakulet ne nace akalla ya kamata dan samu wani kuɗi ko? Kai ka bar wannan aikin. Ga abokinka ya zo saboda ku gana. Yanzu na bada aikin kenan? Kai, to shi kenan dai. Umma ki kokari ki shirye komai daga gaggawa ina neman na makara. Dan uwa barka dai. Me ya faru? Na kawo maka cakuleti ne. Yau ne ranar zagayowar haihuwa ta da kwamar dan uwa. Allah ya baka tsawon rashi. Na gode dan uwa. Umma da Allah ke sauri na. Washin gada. Yanzu na baka cakuleti ga garba na ce zaka dan min wata kyauta ne ko yaya? Daya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, cika kum. Karbi wannan, ka ajiye. Ka bar dukkanin wannan, ka koyi yadda ake nema kaji domin ka kashe kuɗi ya zama dole ne sai ka neme su. Shin ka fahimce ni? Na gode sosai dan uwa ka taimaka min. Su kawai kashewa suka sai. Ne na dauka ba cewa wancan zai ban. Robi 10 kawai. To ai wannan ko cakuleti ɗaya ba zai siya ba. Wannan wani irin shirme ne kenan. Dube, to mana. Yawa mai gida na iso ko? Kai. Ina za ku je ni? Kafin ka fita kana da bukatar wani abu. Bana bukatar komai Umma. Gashi ma ya ba Dube rufi 10 shikenan. Ai ya riga da ya ishe mu je mu shagali. Kawai zo mu tafi kai. To ashe ga mun tafi Umma. Kuma gashi na dafa abinci da yawa. Yanzu ke nan waye zai ci? Ai za ki samu wani almajiri kawai Umma. Ina ka bayyana wayannan su bin ga sunan dai yadda suke. Barka da ranar haihuwanka Dube.
Ba wanda ya zo domin ya tafa min, ba damu. Hello, ina jin ki umma. Na ce rufi 3,000 kusa da shinkafa. Sai na ce ya fi hello. Ba na jin komai fa. Ni ina jin ka hello. Ya katse waya to lallai zan nuna ma kuwa. Dube, ni zan tafi. Ka rike Saro a rayuwa cikin jin daɗi da walwala. Lalle haka ɗin ne yake min daɗi, Saro. Lalle Dumi ba zai taɓa rabuwa da ke ba. Kada ki kuskuren cewa za ki rabu da shi. Haba yaya, inda kake nuna farin cikin ka a tarayya ta da shi kana ganin tana rabu da shi cikin sauki ne? Ai ba zai yiwu ba yaya. Awante, ne ma ta bangare na, kamar yayin da ta faɗa da haka ne. Barka dai Saro. A barka dai Faro. Barka dai ina taya ka murna. A lalle na gode sosai. A ku bayani a tsakaninku, ni zan je samu wanti in ji me yake akwai. Ni zan je samu wanti sai mu dan tattauna. Za mu dan yi wasu 'yan bayanai da shi haka kawai. Me faru Faro? Saboda anti ya share ki ne baki ji daɗi ba? Baki ji daɗin haka ba? In faɗa miki wani abu? Lokacin da babana da mamana suka mutu a haɗari ko? To sai ya zama wannan gidan ya koma zuwa ga sunana. Sai aka samu matsala. To sai kuma kawuna da matarsa suka kusa su handame. Babbar buƙatar su kawai su ga na rabu da wannan gida. Babu kuma wanda yake so ya ɗauki nauyina. Domin su dinga tallafa mu a harkar karatun da nake yi sam ma su ba su zo ba. Wanda ya tallafa min shine dan uwana Omti duk da ba jini na bane. Wato shi gaba ɗaya haka rayuwar shi yake kasancewa. Babu wanda zai iya fahimtar shi. Ke tunanin ki shine da a ce yana ƙaunar ki din nan. Da kuma bari so wata yarinya ta daban ba. Ya za a yi ki irin wannan tunanin a cikin wannan zamani? Shi dan uwana ne shi yasa yake tallafa masa. Ni ban ga soyayya wata a idan shi ba, face kawai soyayyar ki da yake nunawa. Abin da yake so in gaya miki irin wannan soyayya bai kamata ki rasa ta ba. Ba za ki samu wani masoyi fiye da wannan dan uwana ba. Ni dai kawai shawarar da zan baki da yanda nake so ki amince da soyayyar dan uwana. Amma da akwai wata gaskiya guda ɗaya Faro. Wato kuɗin da aka neme su da gumi da kuma soyayya gaskiya ba a so a rasa su. Idan aka rasa su to lalle ba a taɓa iya samun wasu. Kai karame, ka canza yadda shagon yake ne? Ai kai dukkanin yadda na koma ma za ka zo domin kawai ka gana rufe. To shi kenan yanzu dai ka dan haɗa min shayi mai kyau guda. To zan baka. Wannan ma ne da alaka da shi. Wannan zan iya dubawa. Ai saboda shirya wani mashahurin fim an samu wata yarinya yanzu haka mai hazaka. Wato ba sa neman namiji kawai mace suke nema. Da yanda aka yi wani fim da suke shiryawa kawai dai ba a cewa komai. Kai dai ka ne da ka je ma babu abin da za ka samu. Amma dai ka je can ka nema aikin yi ko za ka samu. Ina ganin haka na ai zai fi maka. Kai ka daina kallo na kana mai wani magana. Ni ma lokaci na zai zo domin ni ne Tamil. Rajini Khan ya zama mashahurin jarumi komai yayi yawa. To ina so ga da cewa ni ma idan sa'a ta nuna lallai zan zama baban jarumi. A yanzu irin fina-finan da muke kalla ba sai a gidan sinima ba, amma kai na ga idan ka zama jarumi gidan sinimar ma rufe ta za'a baki daya. A kai, da ka da abin da zaka faɗa kai na ka faɗa, amma idan kai magana kan lamari na fim to lallai ba shakka sai ne maganin ka. To kai mai ka sani a dangane da lamari na fim, ka je ka Bollywood ko ka je Hollywood, gabaki ɗaya ka duba ka zaƙulo ka duba ka gani zai wahala a samu jarumi mai hazaka iri na wanda ya san komai. Da haka na mutumin da yake aiwatar da lamari na fim sai na bincika na duba na zaƙulo na gani idan har ya fi ni to daga nan sai dan bashi maki kawai. Nan gaba idan ka sake magana kan al'amari na fim to zan kai korafi ina ganin cewa sai an kwalla wannan shagon shayi naka. A cikin rashin aiki naka za ka minta kwanciya? Da samun shayi kawai. Shin ka bayan minta ko? Ka sani na daban ne, ka gane? Da sassafan nan ya ruda muka gwalwa. Wai menene faraka? Kake ta faman tayar da hankali da sai. Kai ba ka ji daidai ba. Ni nake tayar masa da hankali ko kuma shine yake tayar da hankali. Shi ne yake ta manta kwakiya ba. Na ce yanzu ba mun shayi. Bai zuba mun shayi ba sai surutu yake. Da ce na diba barasa. Ina tabbatar maka da yanzu na mamake shi kawai a wuce gwan. Kai idan da daddare ka ga mu irin wannan cakwakiya kaga gunduwa haka zan yanyanka ka kawai. Hello. Location ya riga ya canza. Idan har kana kaunata sosai to lalle ba shakka ka zo ka cece ta. Gato! Saro! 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 Saro bai bari da ke haka. Da Allah ki tashi mana Saro. Saro, ki bada min. Ki tashi mana Saro. Saro ki tashi. Saro. Saro ki tashi.
Zaro ta rabu da ni ta tafi. Waɗannan mutane zan kashe mu zaro ni ta. Gai wani ne ko wani ne fito mana saboda ka nake ni da me zaka kira kanka ko ba yana Dame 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 Anti abin da zan fara maka abokina gara kamar kuɗe da agara gar kamar kuɗe a cikin siya tsira Dube Anti Dube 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 Kai
Ah.